Ya kamata ki ɗaya murmushin yadda na saba ganin ki mana. Bai kamata kina ɗaya murmushi a kan ɗaya mana. Nawa za ka biya kuɗin murmushin ka? A duk wanda murmushin naki ai zan iya siya wallah. 500 za ka biya kuɗin murmushi? Lallai. 500 murmushin ka. Wow! Guguru za a so ma. Gida na ba su da guguru. Mi kawo gana. Ami. So. Baba ka san shi so ba ruwan shi da kuɗi. Ina motar ka. Kasa ne kawai ba. Kasa. Ka to gidan kalandar. Kuma ce. Kuma ina. Wa ubanka duk garin ga. Babana mai bada sallah ne nan masallaci. O liman, to ka je ka nemi ɗayan liman. Uwarka ka aura, ɗayan kalandar ba ɗayan wadda ɗayan limomi ka fiɗa bace. In ba ka da mota ba za ka rufe da nan ba. Ka ji ni ko? Nan ba kala kata ba. Wallahi in ka riga ni ka gidana sai na ji ma. Zo nan, zo nan.